Kano gidan gatache Mahadar masune manarziki da ilimi Daga kasuan chizua ilimi da tarbia Kano ginshiki ya Nigeria Garine da babu kiaya Kodaga ina kafito Anarungu markada Kyakkyawar zuciya Mutane masu kirki da basira Masu girmama bako da bashi kulawa Kano ta zama gida ga dubban mutane Musulmi, Kirista kowa yana rayuwa da zaman lafiya Tarihi da al'adu sun hadu da kauna ciki da waje ana girmama sunanta Kano gidan gata ce ba wai kawai a kasa ba har a cikin duniya Gari mai tsafta da ke haska karewa baki daya Ina alfahari da garin Kano sosai Kano a arewa mai albarka